sai Allah ya ce ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kuma karka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama da alfahari. Allah ya hana, babu kyau, babu. Yana daga cikin abin da ke sa Allah ya kaskantar da mutum shine ji da isa, takama da alfahari. Kai ba kowa bane, kai ba kowa bane, kai ba kowa bane, kai ba kowa bane. Wala tamshi fil ardi marah. shi yasa Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا. ibadur rahman suna tafiya ne a bayan ƙasa da natsuwa, ba su tafiya da takama da alfahari. ولا تسعر خدك للناس ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. ولا تسعر خدك للناس كرك دينغ دغا كنچنك ومتاني ma'ana karka dinga kallon banza kana daga kai kana ma mutane kallon banza inji Allah. Jama'a mun fahimta? Karka yadda a idonka ka dinga kallon wani kaskantacce ne don yana tafiya da kafa. Karka yadda. Annabi ya kira kin gaskiya batrul haqqi wa gamdun nas. Kin gaskiya a gaya wa mutum gaskiya yake girman kai ne. Annabi ce da kallon banza wa mutane. Ka san wani kogunsa za ka zo daga can zai maka batrul haqqi wa gamdin nas. Karka yadda ba abinda alfahari zai amfanar da kai da shi a duniya da lahira, ba abinda takama, ba abinda girman kai zai amfanar da kai da shi duniyar da lahirar. Karka yadda idonka ya daga, ka daga ido kana ma wani kallon kaskantacce. Me yasa? Saboda kai kana jin kai isasshe ne. Isasshe shine Allah. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض. في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وله الكبرياء في السماوات والأرض. جيد إساء na Allah ne shi kadai a sama da ƙasa. Waye isasshe ne kace Allah, to kaci. Ji da isa na Allah ne shi kadai sama da ƙasa. Wala tamshi fil ardi maraha. Karka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama. Karka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama da alfahari. Ka tafi tafiya irin ta bayin Allah. Ba su bane ibadur rahman? Ka tafi a cikin nutsuwa, ka tafi cikin kaskantar da kanka, jin kai ba kowa bane, zaka zo ka wuce. Zaka zo ka wuce. Karka yadda da girman kai, karka yadda da girman kai, karka yadda da girman kai, karka dinga walakanta mutane, karka dinga walakanta mutane, karka dinga walakanta mutane. Duk abu in ya shafi walakanta dan adam yana mai da kai baya. Saboda mai, saboda shi Allah ya karraba shi. Duk lokacin da kai yunkurin walakanta shi, talauci kuma ba walakanta kai ba ne. Hikima ce ta don mutum talaka ne ba shi ke da kuma walakantacce ba ne.
ba shi ke nuna walakantacce ba don ba shi da abin duniya ba shi ke nuna cewa shi walakantacce ba ne. Karka walakanta shi don bayi da abin duniya, karka walakanta shi don bayi da abin da kai kake da shi. Amin. Karka walakanta wani, karka dinga jin kai isasshe ne. Waɗansu suna ɗauka da zafi, waɗansu suna ɗauka da zafi. In duniyar ta hura su shi kenan sai basirarsa ta bata, wansa ne wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya zai zo magana da shi cabiri samu ganin shi yanzu kuma abin da yake ce mishi ba bayan zuba kuma cikin yana zaune da abokansa suna hira. Ba ma wata tattaunawa ba ce, in tattaunawa ce mai muhimmanci ai ba laifi a ciki, sai a bashi hanzari lokacin da ya gama ya saurare shi. Da ka samu ba abin da yake. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marhan innaka lan takhriqal arda Allah ce ba za ka taɓa huda ƙasa duk takamanka, za ka taka ne a zarce to su wani sun wuce ta nan. Allah ya ce ba zai yi ba. Amin. Walan tablugal jibala tula, Allah ce kuma ba za ka kai duwatsu tsayi ba. Kana tafiya a hango ka ce ka aika can zuwa ne. Ba zai yi ba. Duk wannan faɗa Allah yake mana saboda kar mu zarme mu je mu halaka, duk waɗannan misalsalun Allah na mana wa'azi ne da su. Akwai wani da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarinsa, ya yi ado, ya yi kwalliya, yana tafiya, yana ƙasaita, yana taƙama. Allah sai ya yi fushi, sai ce ƙasa ta kama shi, sai ta fashe, sai ya fada. Annabi ya ce yana ta wuju a cikin ta har ranar tashin alkiyama, yana ta gangarawa har ranar tashin alkiyama. Allah ba su, ba ku ji ƙarshen wancan ayan ba? wala tusayyir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muktalin fakur. Kana fara takama da girman kai yanzu nan Allah zai fushi, baya so, Allah baya so. Yana daga cikin abin da Allah ke fushi yanzu a kansu shine ga kana takama. Ai wani ne cikin sahabbai yazo ya tambayi annabi, yace ni maganin girman kai da ji da kai da isan nan yana damuna, ni mutum ne mai son wanka na yi kwalliya na yi ado, amma ina tsoron kar ya zama girman kai. Annabi ya ce ba shi bane. Annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kai wankanka kai kwalliyanka. Girman kai annabi ya ce shine kin gaskiya da raina mutane. Ya irin su wani shi bare ya zama a cikinsu ba. Ba haka manyan kafiran nan suka yi ta yi wa annabawa, sai a nuna wa'annan a ce to in ba su bar gun ba mu ba da mu iya zama a gun. Haka ne. To ya zama duka bayin Allah kana musu kallon bayin Allah ne. Idan Allah ya maka wata ni'ima ka dinga jin wannan ni'imar daga Allah ce. Shi wadda ba shi da wannan ni'iman ka dinga jima kanka cewa Allah ne bai bashi ba saboda hikima irin na Allah. Kai ma ba dabarar ka ce ta baka, ba dabarar ka ce ta baka. Akwai wani abu da ya faru, wata hikaya. Wata rana wani bawan Allah yana tare da matarsa, ta fito da abinci, ta shirya mishi abinci, ga liyafa mai kyau, ga nama, ga lemu, ga duk abubuwan da yake bukata. Zai fara cin abincin sai wani ya kwankwasa gidansa ya sallama, sai ce matar ta ji wane ne. Ta je ta tsaya bata bude kofar ba, ta ce waye? Ya ce mata wani bawan Allah ne. Ya ce wallahi yau kwana na uku
ban samu abincin da ranci. In ce to bari in zo in roƙa a wajen ku ko Allah zai sa kuna da hali ku taimaka min da abinci. Sai ta koma ta gaya wa mijinta, wani bawan Allah ne ga halin da yake ciki. Sai ce kai ki je ki sallame shi, Allah ya bada sa'a. Ta ce mishi to mai gida a ɗan ɗiba mishi ko ɗan kaɗan mantun da dai kwana 3 mutumin nan ya ce bai ci abinci ba. Ya ce na ce ki je ki sallame shi. Ta je ta ce mishi Allah ya bada sa'a. Ya wuce ya tafi. Ana nan yau da gobe sai tasu ta haɗa su, sai sake matar bayan ta fita, bayan wani lokaci sai ta yi aure. Da ta yi aure kamar mafarki, ta shirya wa wancan mai gidantan abinci, zai fara cin abinci, sai suka je sallamar wani bawan Allah. Wane ne? Ya ce abinci nake bukata, don Allah inda hali ku taimaka mini, kwana na 3 ban samu abincin da zan ci ba. Sai mijin ya ce mata tattara wannan abincin kika yi mishi. Ta ce a'a, tun da dai shi ne ai ba laifi a bashi sashi. Ya ce a'a, tun da mu muna da shi ai kya sake shirya mun wani, ni bi ki kai mishi kawai. Da ta je ta bude kofan ta ɗebi ta ɗauki abincin ta miƙa, tana dawowa mijin sai ganta a firgici. Ya ce mata kiyaye dai? Ta ce mishi kasan mutumin nan da ya zo bara gidan nan? Ta ce a'a. Ya ce a'a. Ta ce wallahi tsohon mijina ne. Ya ce mata to na gaya miki ke kuma abinda baki sani ba. Ta ce kin san wanda ya je bara gidanku wancan lokacin da kuka ce Allah ya baji sa'a? Ta ce a'a. Ya ce wallahi ne. Akwai yadda Allah baya yi. Almajiri ne zai zo yana zama a jikin gidanka, ka zo ka ce tashi ku ne kuke mun kaza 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 a nan. Allah inda nisan kwana duk gidajen kunshi zai zo ya sai su. Sha'ani ne na Allah. Wannan haka fa ya dauko asali, haka ya dauko asali tun daga kan sahabbai. In malanta ne waɗannan da su wuce, gobe ko jibi waɗansu wa'annan masu wuce, waɗansu masu zo. Tsarin da Allah ya sanya mana a rayuwa tsarin mayewa ne, tsarin mayewa ne. Wannan ya zo ne, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Idan dukiyar ne jujjuya ta Allah yake a hannun bayan Allah, kar ka zama mai mugun nufi a zuciyarka akan bayan Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Dukkan waɗannan ababa da muka ambata, Allah ce kana sayyi'uhu, munin su inda rabbika a wajen Allah makruha, abun ki ne. Allah bayi son waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a mun fahimta? Dama wasiyoyi ne guda 15. Allah sai ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Allah ya ce wannan yana daga cikin abinda ubangijinka ya maka wahayi na hikima. Inji Allah ya maka wahayin wannan alqur'ani, ya maka wahayin waɗannan dokoki, ya shar'anta maka wannan shari'a mai albarka. Allah ya ce daga cikin hikima, wala taj'al ma Allahi ilahan akar. Da shi Allah ya buɗe wasiyoyi, da shi kuma Allah ya rufe wasiyoyi. Wala taj'al ma Allahi ilahan akar, kar ka sanya wani abin bauta na daban tare da Allah. Fatulka fi jahannama maluman madhura, sai a jefa ka a wutar jahannama kana abin zargi, kana korarre daga rahamar Allah. Allah ya tsare mu. Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne waɗannan wasiyoyi wadda cikin taimakon Allah muka samu nasarar karanta su. Cikin yardan Allah da taimakon Allah
yau ni na yi darasi na kwana 15. Daga gobe kuma insha Allah malami na malam Usman Aliyu shi kuma zai ci gaba, shi ma yana sauran kwanaki 14 ko 15. Muna roƙon Allah abinda muka karanta daidai Allah ya sa albarka ya ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure Allah ya yafi mana. Daga cikin abinda nake so na ja hankalin 'yan uwa zuwa gare shi musamman a cikin wannan wata mai albarka shine naci wajen roƙon Allah don neman dacewa da shirya. Duk abin da ka samu a rayuwa idan baka dace da shirya ba abun asara ne gare ka. Duk abin da ka samu a rayuwa idan baka dace da shirya ba abin da ka samu asara ne gare ka. Mu dage da roƙon Allah wajen neman shirya, mu dage da roƙon Allah wajen neman shirya, mu dukufa musamman cikin waɗannan kwanaki da muka shiga har zuwa ƙarshen watan Ramadan, mu dage da roƙon Allah kan zaman lafiyar ƙasar. Waɗannan fitintinu da suka addabi al'umma kudu da arewa, gabar da yamman ƙasarmu, idan sun gagare mu ba da su gagare Allah ba. In mun rasa yadda za mu yi, Allah ya san yadda za a yi. In mun koma zuwa ga Allah muka dukufa muka kaskantar da kai muka roƙe shi, Allah zai mana magani. Mu dage da addu'a kan waɗannan fitintinu da suka addabi al'ummar, mu dage da addu'a kan waɗannan fitintinu da suka addabi al'ummar, mu dage da addu'a mu shugabanninmu da jagororinmu, mu yi musu addu'a ubangiji ya datar da su, ubangiji ya musu jagora, Allah ya daidaita waɗannan al'amurra su samu tsira, waɗanda suke jagoranta su masu samu tsira. Mu dage mu addu'a wa iyayenmu da malamanmu da jagororinmu, mu dage da addu'a. Hakkin iyayenka ne a kanka, suna raye ko bayan mutuwar su yi musu addu'a. Ku dage da yin addu'a wa malaminku da suke karanta da ku addini. Yana daga cikin abin da har yanzu mutanen ba su gane ba. Su kullum suka ga malamin addini su suna ganin kamar shi bayi da bukatar addu'a, shi ne zai yi musu addu'a. Yadda kuke da bukatar addu'a haka malami yake da bukatar ku yi mishi addu'a. Ku rike gaskiya, gaskiya mafita ce a rayuwa. Idan muka tsaya akan gaskiya babu inda ba za mu kai ba wajen cin nasara a rayuwa, ba inda ba za mu kai ba. In mun rike rashin gaskiya sashinmu zai ɗanɗana kuɗa tsani masashi. Idan mun rike rashin gaskiya sashi ne zai ɗanɗana kuɗarsa masashi. Yadda muka ambata, idan za ka zalunci mutum don kai kafinta ne, ka san harkar shi bai sani ba, duk abin da ka zo kiyasi ka rubuta abin da ya dace da abin da bai dace ba, to amma kuma kai ai ba makanikin mashin ko mota ba ne, kai ma ai da ka faɗa hannun wani. Haka ne, duk dabarar ka da za ka iya zaluntar wani, to akwai ɓangarorin rayuwarka da kai kuma baka iya ba, kai ma wani ne zai aiwatar maka da wannan abun. Idan ya zama gurɓatacce yadda ka zama gurɓatacce, kaga kai ma za ka ɗanɗani ukubar rashin gaskiyar da al'umma take rayuwa a ciki. Ku zama wayayyu a rayuwa, ku zama wayayyu a rayuwa. Wayewa a rayuwa abu na farko shine ka san addininka. Ba yadda za a yi kana musulmi ka waye har sai ka san addini. Kuma ka lura duk abin da ka ji wani ya ce wayewa ne, in ka san addini ka kalli wancan abin da aka sa shi a ma'auni na wayewa, wancan abin da ake cewa wayewa ka sa shi a ma'auni na wayewa, da ka ba wayewa ba ne, ƙauyanci.
tashi nemi ilimin addini, kowa ya tashi nemi ilimin addini. Kar ka naɗe kafanka gabarin neman ilimin addini, kar ka naɗe kafa gabarin neman ilimin addini. Ilimin addini shi zai baka cikakkiyar wayewa a rayuwarka ta duniya. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Allah ya ce haske ne wadda za ka yi tafiya a cikin mutane da shi, sannan kuma shi zai maka jagora zuwa ga rahamar Allah da gidan aljanna a ranar alkiyama. Mu tsaya akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Kowane ɗa hakki yake da shi akan iyayensa. Daga cikin hakkin 'ya'yanka a kanka shine ka ba su tarbiyya mai kyau. Kowa ya tsaya yi tarbiyyar 'ya'yansa. Matsalar mu a al'ummance rashin tarbiyya ce, rashin tarbiyya ce. Kai ka ji tsoron Allah, ka tsaye da abin da ka haifa a matsaya na alkhairi. Wannan shine abin da addinin ka zo da shi. Ka kuma kame hannunka daga jefa al'ummarka ko 'ya'yan al'umma daga abin da zai bata musu tarbiyyarsu. Wani sana'arsa sai da wiwi, wani sana'arsa sai da kwaya. Zai je ya siyo kwaya ya zo yana siyar mai 'ya'yan mutane. Wani sana'arsa sai da kayan maye. Yara su sha, mata su sha, a shiga rayuwa ta dabbobi. Shi kuma ta wannan hanyar yake samun kuɗin da zai yi rayuwa da shi. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Arma mu Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya ma zuriyar mu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka